Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya, da fatan kuna lafiya. Ya Abubakar Usman wanda kuka fi sani da Kilina, jarumi a masana'antar Kannywood. Watan wannan tasha da kuka sani dai har yanzu tana nan kuma ta bunƙasa, tana kan bunƙasa, watan mai suna DZ Hausa TV. Kuma sun kuma zuwa sun gana da ni, sun yi wata 'yan takaitacciyar fira da ni dai wanda dai ba dai mai tsawo ba ne akan dai abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. To don Allah da annabi zuwa 'yan lokuta kaɗan ku biyo mu, za ku saurari firar da aka yi da ni a yau kenan. To ina mana kuma a wannan duniya ta mu ma baki ɗaya ubangiji Allah kai mana maganinsa ɗin darajar annabi. Wannan tasha ta mu mata mai suna DZ Hausa TV. Da ku ci gaba da sauraron wannan tasha, kuna bibiyar ta, saboda muna da wasanni na barkwanci irin su comedy, irin dai sauran abubuwa dai masu ɗan shitatarwa a cikin, wanda dai zai sa mutum ya kalla ya ji nishaɗi a cikin zuciyarsa. Watan DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV. Zan ce muku ku ci gaba da kallon mu kuma ku ci gaba da bibiyar mu, saboda haka babu abin da zan ce wa masoya masu kallon wannan tasha. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya a ƙasar mu ta Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya sada mu da rahamarsa. Allah ya sa mu tashi a sahun Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bisalam. Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki da masoya. Da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Allah kai mana maganin masifa, Allah ka raba ba da wahala. To na farko dai jama'a, abinda nake so in ba mu shawara, mu kama Allah, mu kama Allah, mu kama Allah. Ba wanda ya sai dora maka da lura sai Allah, mutum bai sai ya dora maka ba. To wannan abu da ya taso dai da ya zo, wata wannan cuta da ta bunguro ta taho, wata ita ce mai suna coronavirus. To jama'a, abu ya sa gaba daya an shiga wata rayuwa, an rude gaba daya, kusan ma yawanci al'umma duk mun manta da Allah. Yawwa wasu irin kalmomi wanda ba su dace ba. Shi kuwa musulmi abinda ake so ya zama mai imani da kuma sanin kaddara. Ciwo Allah ne mai dora shi, kuma shine mai yaye shi, ko ba haka bane? Kuma Allah baya dorawa bawansa abinda ba zai iya ba. Mu cire kanmu daga wani kirkire-kirkiren da Yahudawa suka yi wa mutane, wanda dama hakan suke so, don mutane musulmai su ga musulmai dai sun shiga wani hali. To Allah ba zai taɓa ba su wannan sa'a ba, Allah ba zai ba su sa'a ba, daraja annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake ƙara jan yan uwa, dan Allah dan annabi mu kama Allah, mu dinga yawaita istighfar da salatin annabi, mu dinga yawan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daraja annabi ba abin da zai faru da mutum, ba coronavirus ba, in ma corona ƙwarƙus ne, wallahi ba abin da zai faru da mutum. Dan ni har yanzu ni ban taɓa tunanin wannan ciwon zai faru da ni ba, saboda na riga na fawwala Allah komai, wannan ni ban sa shi a cikin zuciyata ba. Kuma kowaye na gani sai na miƙa masa hannu, mun yi musabaha, sai dai in shi ne ba zai miƙo mun ba. Amma ba abin da, saboda na riga kowaye na gani in dai na musulmi, wallahi sai na miƙa masa hannu. Kuma ko masallaci ne ko wani, ba abin da ya dame da wani wai fargabar wai a kan wani ya raɓe ni, ko in dinga wani sa kai na takunkumi a hanci sai ka ce wata kura.
wallahi ban ɗauka kaina wannan tsarin ba, saboda na san Allah shine mai ɗorawa kuma shine mai yayewa. Kuma mu Allah ba zai shigo mana da wannan cutar wannan yankin namu na arewacin Najeriya ba insha Allah. Duk wani ma mai kirkiro ta ma mai fatan a'a ya faru da wannan ko ya faru da wannan, mu daina wa juna mu fatan masifa. Mutane duk mun ruɗe gaba ɗaya. Kusan wasu ma da nake zaune da su wani ya faɗi wata kalmar ma akan wannan abin sai ka gani gaba ɗaya ma ba daɗi. To dan Allah dan annabi mu kama Allah, mu kama Allah, mu kama Allah, mu yawaita istighfar da salatin annabi da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da zai faru da mu, ba abin da zai faru da mu. Allah shine mai tsarewa kuma ya riga ya tsare mu. Saboda haka wannan masifa da ta shigo, wannan yahudawan suka kirkiro ta, can su je kansu za ta kare mu ce. Saboda haka ba abin da zai faru da mu, darajar annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa mu kama Allah, yan uwa mu kama Allah, yan uwa mu kama Allah, mu yawaita istighfar da salatin annabi da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka wallahi insha Allah faru da mu. Masallacin juma'a ba zan fasa zuwa ba, masallaci na ina ne ba, mun na ganka masabaha miƙa ma hannu, ba abin da ya dame ni, ba kyama, ba abin da zai faru da mu insha Allah. Daraja annabi, Allah ya mana maganin masifa da take. Abin da nake so da Allah ya ƙara jan hankalin mutane, dan Allah abin da nake so mu cire hasada da baƙin ciki da ƙyashi da hiyana a cikin zuciya. To duk kusan abin da yake jaza mana masifa kenan a rayuwar nan da muke ciki. Ina bakin cikin wannan dan uwana, wannan na bakin cikin wannan, a'a ba na fata kullum, a'a ina fata masifa ta samu wannan, kuma wai dan uwanka musulmi fa kenan. Ta yaya mu ga daidai? Magana ganin daidai ai ba mu bi wannan tarbar ba. Mu ne bakin ciki, mu ne hassada, mu ne munafurci, komai dai duk abin da Allah ya hana, annabi ya ce shi babu kyau, shi muke yi. To dan Allah dan annabi jama'a mu gyara halayyar mu. Idan muka gyara halayyar mu to za mu ga gyara. Idan kuma a haka za mu dore, to wallahi tallahi da mu fuskanci matsaloli, mun dinga ganin su ma kenan, da mu fara ganin komai ba ma tukunna. Yawan zage-zage kuma da muke cewa wai ko shugabanninmu ne suke dora mana menene da sauransu, halinmu ne yake jawo mana. Amma sai mu fake mu dinga cewa shugaba ne ya dora mana, a'a ko waye ya dora mana can. Kai kuma baka duba irin abin da kake aikatawa, sai ka dinga dora wani, ka dinga cewa shi ya dora maka. To shi yasa Allah ma sai ya kyale mu je da muke dora musu, muke cewa su suke mana. Duk mun riga mun manta da wannan, ba ma duba abin da muke yi. Ko kuma a'a mutum, to dan Allah da mutum ya san yana da wani abu ma ko hiyana a cikin zuciyarsa, duk wani abu mai kyau, to ka farga ka koma ga Allah ka daina. Ni dai ina ƙara jan hankalinmu, ‘yan uwana musulmai, ina ƙara jan hankalinmu dan Allah dan annabi. Duk wani abin da ya zamanto ba shi da kyau, wanda aka ce Allah ya hana shi, Allah ya hana shi, Allah ya hana shi, to mu ƙoƙarin mu kiyaye wannan abin. Allah ya ba mu iko, ubangiji kuma Allah ka shirye mu gabaki ɗayan mu dukkanin kulluhun musulmi. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, wanda suka mutu Allah ya ji kansu, mu kuma ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa da mu da rahamarsa, Allah ya tashe mu a sahun ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Kuma masoya masu kallon mu, yadda ake ƙaunar mu da yadda mu ma muke ƙaunar junan mu a cikin industry, abinda yake mana fata Allah wannan zumunci da muke yi, Allah ya sa a cikin aljanna ya haɗa mu gabaki ɗaya mu a tashi da wannan zumunci. Ya Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sada mu da rahamarsa. Saboda haka ina kowa fatan alkhairi. Bisalam.